Arma on the beat. Bani barin bege na ki Fatima Asara. Bani barin bege na ki Fatima Asara. Allah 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 La ilaha illallah Allah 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 La ilaha illallah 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 Ya Zara Ya Zara Ya Zara Ya Zara Ya Zara Ya Zara Ya Ainau uwar Shurafa'u sannu Shafa'u uwar Gurama'u Ya Zara'u kai wuyar aiki sai in ba a fara ba ni ban faɗi komai ban soma ba ban san wani aiki bayan wannan ba shine aiki na ba zan boye ba ni dai faɗi mace zan wa kasidata rahamar Allah jigon halitta mai girma da ya zarce na sarauta ita cikin Allah Zara ubinta ya tawa ba zimu tabara waye don Allah dube ni tabara yarda ka sa bege na tsara dan alfarmar surar tabara ƙara salatin ka cikin aminci gun mai daraja da ya ba mu yanci sa'adi da sabon zumunci auliya wasa su masu karamci kai shehu tijani uban yan ɗariƙa barahama gausu madubin ɗariƙa shehu aliyu gaban ka na duka na zo shehu a kwance na sarka kai ga khalifa jagora gare ni fa ku bar ni da shi ya ishe ni Malam Ibrahim uba ne gare ni su ne hasken lamari ku ji ni assalamu alaiki na'ima gatan kowa Zara umma arzikin bayi sanadin kiyama yau ga ɗanki gidana ki umma ya shirin Allah mai take yanke hasken haske sanadi na haske son ki na samu raina ya warke raina fansa ko za a yanke ke ce aiki na ko da yaushe samin son ki a ruhi ya nashe mai adashin kauna sa ya kwashe me ke sanya jikakke ya bushe kai bana ku faɗi mawake da mulki kowa so ku zai yi wa aiki ya sanadin Yusuf har da balki mai sa aiki ya fito da maki na ɗau ganga ta zana doka ta yabon mafakata mai buraka wadda son tare na yayi saka ta kamar Allah mai tsaye da shirka wanda ke faɗi mawazan wawaka tun da ƙaunar kyarai ta yi sarka ya sare mai harshe yabo a waka yankan nama ai sai da wuka asalin kowa ke ce Salima yarda musar da ke ya Karima a cikin lamarin ki mu ƙara girma mai alfarma sanadin kiyama kai tafiyar Fatima ba dai rago ba mai sanya ko mai kwaɗai ba kowa tsira kan yayi riba babu shi babu shiga yin uku ba wai menene ba Fatima ba karami ne ko babba ku duba haske ne ko akasi mu duba daɗi har da wuya ban cire ba da ke na zo da ke ne zan koma tara zon san ba ta kama da goma ta yace farkon samar da goma wanda ya ki tashe sai na dama ta silar sai dawo yake rabawa a cikin bayi na ba tsayawa aikin aiki na ku yi tunawa masu akwai ne kuma babu ruwa kai arziki na batula ku gane rahamar aljance har mutane da mala'iku kowa ya gane daga Allah take ya za a gane in ka yarda akwai rabba akwai ta in ko ka ki ashe dai na bauta kwata ce ake cewa mahauta wanda ya gane shi ya rabauta a fagen ilimi ita malama ce a wajen Allah ko Fatima ce a wajen annabi ai zuciya ce
tafi karfin duk mai yin kwatance. To ita dai ce sanadin musulunci, jara gamar bayi mai aminci, wadda ta zama dalilin zumunci. Arziki na ta halittu suke ci, nan na kasa aya ta yabona, mamaki amshi dukannin yabona. Jabul fatai gyaran shirina, dan gibiri ma abin farina. Dan shehu na zaura ban sabati, in yi yabo Fatima ko a titi, me yasa mabiya su yi santi, dan Fatima ne mai rera baiti. La ilaha illallah Allah Allah, la ilaha illallah Allah Allah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ya Zara, ya Zara, ya Zara, ya Zara, ya Zara, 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 ya Zara, ya Zara.